ba zan ba da wannan misali din ba zan ba da wannan misalin ba sai ran da na same ku ba mai martaba sai na faɗa ma yau to alhamdulillah za mu ketare wannan misalin. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam don kyautatawa ga iyali yakan shiga har kicin, iyalansa suna aikin bai da komai sai ya taimaka musu da aiki na kicin, barin dan wanke kaza, barin miko miki kaza a taimaka. Shi addini ya karantar da mu humility wajen zamantakewa da iyali, saboda akwai bukatar mutual respect. Mace ta ba wa miji matsayinsa na mai gida, jagoran gida, kuma mai ɗaukan nauyi, shi kuma ya bata matsayin mutuntawa na uwar 'ya'ya, kuma abokiyar zama, abokiyar tafiya. Wannan iya da matukar muhimmanci, akwai misalai da dama. So da haka na daga cikin matsayin mace shine ta zama na farko uwa muka ce, na biyu kuma ta zama mai iyali, sai na uku tana iya zama ya. Wannan iya daga cikin wuraren da a yanzu muke da matsala, shine cin amanan mata da 'ya'ya. Mutum ya auri ya haifi ya, babu karatun addini, babu karatun zamani, babu koya mata wani sana'a mai amfani, ta tashi bata iya komai ba ta iya rubuta sunanta da arabiya ko a ce da muhammadiyya yadda muke fada, ba ta iya rubuta sunanta ko da boko, sadda bata iya dinki bata iya saƙa ba, abin da ta iya sai ta kai wata gaba sai ta zama kawai nauyi ne a kansa. Babu wani mai bukatan mace ta kwarai da zai aure ta, sai ya ce bari ya ba da ita ta je ta yi ta aikin boyi-boyi. A wurin boyi-boyin nan mai iya yiwuwa har ma a rika fasikanci da ita, shi bai sani ba. Kawai me yake bukata ƙarshen wata ta tura masa wani ɗan kuɗi ya ga alat, ana ba ta 10,000, tana ba shi naira 5,000 a ciki, shi yana ga ya sauke haƙi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kololuwar cin amanar haihuwar 'ya'ya mata da ɗaukan nauyinsu yana cikin mafi girman garaɓasa da ke kai mutum zuwa ga aljanna gobe kiyama. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya cewa, man kana lahu thalath banat fa sabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nar. Wa fi riwayatin man kana lahu thalatha banat fa addabahunna wa sabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nar. Wannan hadisi iya cikin littafin Ibn Majah rahmatullahi alai, hadisi na 3669. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa, dukkan wanda yake da 'ya'ya mata guda uku sai ya musu wasu al'amura kaman guda 4 zuwa 5, to da ikon Allah sun zama shamaki gare shi daga wuta gobe kiyama. Wato su za su kare shi daga shiga wuta gobe kiyama. Na farko ya ce fa'addabahunna, ya ba su tarbiyya, ya ladabtar da su suka zama 'ya'ya masu ladabi. Wato ladabin ɗafa baya ɓuya, kana cin karo da yaro minti ɗaya za a gane shin iyaye sun ba shi ladabi ko ba su ba shi ba. Kana gamuwa da yarinya, daga gamuwa da ita, daga gaisuwa kake iya gane akwai tarbiyya a gidansu ko babu. Kawai gamuwar da kuka za ka iya ganewa daga lafazin bakinsu, yadda suke zuwa kusa da manya su gaishe su, iyaye ko sa'o'in iyayensu ko sarakuna ko malamai, daga gani kake ganewa. Kowane ɗa idan ya mutu yana mu'amala yana bayyana irin tarbiyyar da aka masa a gidansu ne. Idan ya tashi ya samu iyayensa ba su da tarbiyya, yana iya cin mutuncin kowa. Idan ya samu iyayensu da tarbiyya, ba zai iya cin mutuncin kowa ba. Mun tashi a society, iyayenmu wallahi sun karantar da mu girmama na gaba da mu, ko da kwa muna da saɓani da shi. Wanda ya haife ka ɗauke shi a matsayin uba. Shi yasa duk wanda ya tashi gaban dattawa za ka ga yana ga girman iyayen wasu, ko da kwa zai saba da su akan matsala ta ilimi, to akwai courtesy a ciki, akwai zaben kalmomi na mutuntawa. Kalmomin ana zaɓar su, ba wai kawai ka ɗauka kowane mutum ɗan tasha ba ne, kowa za a zage shi, za a aibata shi, za a tsine masa. A irin yanzu da lokaci ake mai da mimbarin wa'azi ya zama mimbarin tsinuwa, mimbari ne na zagi, akan mimbari a rika yin ashariya, kalmar zagi. Wanda ya tashi gaban dattawa ina mai ji an yi zagi, wanda ba su rabu da budurcinsu suna layi ba.
annabi ya ce duk wanda ya waɗannan 'ya'ya mata uku za su zama makoma shamaki gare shi daga wuta gobe kiyama. Me iyayen da ke cin amanan 'ya'ya za su faɗa a yau 'ya'ya mata? Menene ya kai mu ga wannan? Mai ya kai mu ga wannan? Wanda zai haifi 'ya'ya mata ya watsar da su. A wata riwaya hadithin ya ce ko 'ya'ya mata biyu ne, in baka samu uku ba, in kai biyu za ka samu wannan falala ɗin. Wannan ya sa magabatanmu na ƙware waɗanda ma Allah bai musu arzikin aihuwan 'ya'ya mata ba, na'am, sukan ɗauki 'ya'yan dangi su kula da su musu wannan hidima don gobe kiyama su zama shamaki gare su daga wuta. To wani bai samu ba yana ɗauko wasu yana yin wannan don ya shiga aljanna, kai kuma Allah ba ka walakantar. Shi yasa fa a addini mu kiyaye, a addini ya amince da fiyayyen halitta ya karantar da mu tazawwaju wadudal waluda fa inni mukathir bikum al anbiya a yawmal qiyama, ko da hadisin farko cikin irwaul galil fi takhrij a hadisin manar sabil, ko auri mata da za ku su rika haihuwa dan zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Hadisi ne ingantacce, amma mu kiyaye, fiyayyen halitta fa zai alfahari da 'ya'ya ne masu nagarta, ba 'yan tasha ba 'yan kalare ba 'yan sara suka ba 'yan daba da suke satan mutane ba fa da bandit zai alfahari ba fa da kidnappers fiyayyen halitta zai alfahari ba fa, a'a, da 'ya'ya na kwarai ne. Shi yasa a ka'ida ana so mu haifi 'ya'ya da yawa masu albarka, amma da mai yawa mara albarka kuma gara kaɗan mai albarka. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Ba yawan kawai ake kula da shi ba, dole ya zama wannan quantity din akwai quality a ciki. Idan babu quality a quantity, then the aim has been defeated. Manufar haihuwan ba a yi nasara a ciki ba. Wajibi ne ya zama 'ya'yan da muke haifa masu nagarta ne. Shi yasa addini ya amince da tanzimul usra, wato shine child spacing, ba da tazarar haihuwa don a yi wa 'ya'ya tarbiyya na kwarai, don kula da lafiyarsu da makamantansu. Addini ya amince da wannan. Ba daidai ba ne ka haifi 'ya'ya ba ka iya biyan kudin islamiyya, ba ka iya biyan kudin boko, hatta makarantar hukuma ba ka iya ɗinka uniform. 'Ya'ya 27 ko da 8 suna yawo, wani na kwana a zauren gidan can, wani a bakin kasuwa yake kwana, a gida yara 17 ɗaki ɗaya, ba haka addini ya ce ba. Addini yana son mu haifi abin da za mu iya kulawa da shi. In an samu quantity da quality, shi aka fi so. Amma in quantity ne babu quality, to gara a samu ɗan kaɗan mai quality ya fi mai quantity da babu quality a cikinsa. Aihuwa ɗaya na ƙwarai ya fi 30 na bandit ko 'yan tasha da ba su da amfani. Na ce 'yan tasha, a yi haƙuri, ba fa mai aiki a tasha ba. Akwai bayan Allah na ƙwarai a tasha. Ina nufin 'yan tasha a tashancin mu'amala da rayuwa, ba mai sana'ar aiki a tasha ba. Akwai na ƙwarai a tasha, bayan Allah na ƙwarai. So mu kiyaye wannan. Aihuwa da babu tarbiyyar 'ya'ya, kawai aihuwa da yawa, wallahi ba haka addini ya koya mana ba. Yanzu ba ka jin takaici a kama ɗan ta'adda kuma ka ga sunansa suna ne na musulmi, kuma iyayensa musulmai, babu abin kunya ciki? A kama kidnapper sunansa irin sunanka, kuma iyayensa musulmai, babu abin kunya a ciki? Ba irin wannan aihuwa ake magana ba. Aihuwar da ake magana, mu haifi 'ya'ya a samu wane marubucin ƙur'ani ne, wane mai tafsirin ƙur'ani ne, wane injiniya ne, wane medical doctor ne, wane babban lauya ne, wane babban ɗan kasuwa ne, wane babban manomi ne, wane babban basarake ne, wane kaza ne. Irin waɗannan ne fa ake bukata mu haifa, wanda suke bayan sana'a ko karatu na zamani ko sana'ar da suke yi, kuma sun san addini iya gwargwado, suna bautawa Allah, kuma suna kwatanta aiki da ilimin da suke da shi. Kula ga wannan sai mu kiyaye. Idan an ce a haifa, ba ana nufin mu haifi kowane irin abu ba ne. Wajibi ne mu kiyaye da wannan responsibility da mu haifi 'ya'ya mata, mu musu tarbiyya. Wanda ya haifi 'ya'ya mata guda 3, ya ladabtar da su, ya yi haƙuri a kansu, ya tufatar da su, ya ciyar da su, har ya aurar da su, fiyayyen halitta ya ce makomarsa aljanna.
su shamaki ne gare shi daga wuta. Yanzu mu dauki simple example, idan ka dauki wanda suka bada mafi girman contribution a duniya wa addini, hatta a ilimin zamani akwai mata. Bari in baku misali mai kwaya daya. Jami'o'i guda uku da aka yi, 3 oldest universities a duniya gabaki daya, 3 oldest universities. An samu Jami'atul Qarawin a Fez da ke Morocco, akwai Jami'atul Azhar da ke Cairo a Egypt, akwai Jami'atul Zaituna da take cikin kasar Tunisia. Mu dauki ta farko din, sequence din wanne riga wani akwai sabani a tarihin, amma babu kokonto su ukun nan su ne mafi dadewan jami'o'i a duniya gaba ɗaya da aka yi na farko. Kowace jami'a a duniya bayan waɗannan ne, don bayan su ne aka yi University of Bologna a Italy, bayan su ne aka yi University of Oxford a England, aka yi University of Cambridge, bayan su da shekaru da yawa ne ma aka yi jami'ar farko a Amurka shine Harvard University. Bayan su ne da shekaru da yawa Muslim world sun dade da jami'o'i gabanin bature ya jami'a, gabanin ayi university. In ka dauki University of Qarawin, wacce ta zama sanadin assasa jami'ar mace ce, sunanta Fatimatul Fihri, ita da 'yar uwarta sunanta Maryam. Su biyun nan suna da mahaifi sunansa Muhammadul Fihri. Babansu ne musu tarbiyya ta addini, sai ya koma zuwa ga Allah. Da ya rasu, me ke faruwa? Sai suka sadaukar da dukiyar zuwa ga yin masallaci. Masallacin shi ya samar da university ta farko a duniya.